ta yin gulma, cikar kamala ta ƙare ga jarumar mata. Ko da cikin mata aka furta Aisha kun san tabbas akwai kyawun sura da zuciya na san. Komai idan za a yi indai da Aisha na san, na tabbata sai kyawu saboda ke Aisha. Aisha kiya ce mai kunya na tabbata, duk wanda ya ji hakan na san zai gaskata. Saboda Aisha ko a fage na sutura, shigar ta mata da